annabi shine annabiyu, shine albashiru, shine muhammad sallallahu alaihi, shine ahmad, shine almuhyi, shine al'aqil, shine alhashir. A ƙarshen muwatta annabi sallallahu alaihi ke cewa ni ina da suna guda biyar, ana muhammad sallallahu alaihi wa ana ahmad, sai ce wa ana mahi, ni ne mahi da eresa, wanda Allah ke eresa ke goge zunubi a dalilin dina. Ka gani ko yawaita salati sai ka zunuba kamar su dinga faɗowa kamar yayan kaɗai. Salati ga shi ne mahi ke to mu ne muke bata muke ce mahi ba mahi ba ne, sunan mahi. Kasan bahaushe duk abin da mai daɗi sai faɗa. An ce atiku ya ce atiku, don haka ba haka ba tare da kila aito ai a hausa ne ai kuma muna gaya maka asalin ne ai ko yace ni ne mahi, ni ne kuma hashiru. Alhashiru shine the congregator, wanda Allah zai tara mutane karkashin kafa ta ran tashin kiyama. Kowa zai kasance to sai ni sun ce ana laha alhashiru ke. Kuma ni ne al'aqibu, aqibu wanda ya zo daga ƙarshe, ya zo daga ƙarshe kuma shugaban na farko ne kuma la ilaha illallah. Allah mun gode maka da ka sanya mu al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka samu kiyaye haƙƙin shi akan mu da kiyaye karantarwar shi akan mu. Amin ya rabbal alamin. Saboda ka shi